muka zo lafiya. Allah ya ba mu iko mu yi wasa lafiya mu tashi lafiya kuma kowa ya koma gida lafiya. Wa sallallahu ala nabiyil karim. sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwa al-azizul ghafur. Sunana Shu'aibu Lawan, kamar yadda kuka fi sani na da kumurci. Ba ni da wani aiki sai dan sare-sare, kapce-kapce, kwace-kwace, yanke harbe-harbe, kashe-kashe, amma a cikin fina-finan Hausa. Abology ba tun yanzu ba na ce kamar nuni shi in farɗa shi kamar nin farɗa cikin sa alaji ka ce ba yanzu ba alaji to ga irin ta nan yanzu yana kawo raini. Nagode. Allahu akbar. Ai ina ganin banda Allah ya sa akwai gate a nan wajen da na kusa zuba. Kai Haba da Allah. To kiga wannan muna ga mutum ana zaman lafiya da shi ko lokaci ɗaya ya burkice ya koma wani yanayi na daban. Kawo ko ba dole ni ko in nemi na yi ba. To don haka jama'a kun ji kamar da na gaya muku cewa ba sai na ja wasu maganganu ba, ya kamata mu shiga aikin saboda mun riga mun samu matsalar kayan na'uranmu. Don haka zan ɗauko ranka daɗe waƙar da kake so ka yi. Akwai mace ne ko iya namiji ne kaɗai saboda in san wacce zan ba. Akwai mace? To masha Allahu. Bara in nemo maka wacce aikin zai tafi daidai saboda to masha Allahu. To shi kenan. Ina bara'atu take? Where's bara'atu? Taso mana bara. Taso bara'atu. Taso bara'atu. To ina ganin bara'atu na ɗauko ki ba ki da ko sisi ba a liƙa miki komai ba, amma na ga kin dace da na ba wa kumurci